Kuskuren da mutane suke idan suna da ulcer na farko shine tunanin kowane ciwon ciki ulcer ne. Ba kowane ciwon ciki bane ulcer jama'a. Banda ulcer akwai su dyspepsia, akwai su gastritis, akwai su gastroesophageal reflux disease. Kafin a san mutum lalle ulcer yake da shi yawanci sai an je an yi endoscopy, an shiga da kyamara baki, an je an leƙa ciki da hanji an ga wannan ulcer tukunna zahiri, sannan sai a ce ulcer ne. Na biyu, tunanin mutum in yana da ulcer kawai magani zai je ya sha a biyo so kai lallaba ba sai ya je ya ga likita ba. Idan kun kalli bidiyon ulcer da muka yi na baya za ku ga cewa 90% na ulcer wani bacteria ne, kwayan cuta da muke cewa Helicobacter pylori yake jawowa. Idan aka je aka ga likita za a bada magani psychotherapy ya yi eradicating wannan bacteria din, a cire ta kwata-kwata har kar a bari wannan har a cire kar ma ulcer ta hau. Muhimmanci in mutum ya je ya ga likita a bashi wannan maganin, sannan in ya gama za a iya dawowa a cire wannan kwayoyin cutar. Na uku, shan magani ba daidai ba, kuma mutane kawai sun yi su sha magani ba ma wancan ka'idar ba, ko kuma ba na tsawon lokacin da ya kamata suke sha maganin ba, ko kuma ma ba haka ya kamata a sha ba. Misali, in mutum yana shan PPI wato ana so ya sha ne kafin ya ci abinci at least 30 minutes to 1 hour. Idan kuma antacid ne ana so mutum ya ci kafin ya ci abinci ko kuma bayan ci abinci. Mutane sukan sha magani kawai kai tsaye. Ku tabbata magani da aka baku kowanne ku fahimci bayani da yadda ya kamata ku sha magani. Na hudu, rashin cin abinci akai-akai. Menene aikin cikin stomach din mu? Amfani da digestion mai amfani da abu narkar da abinci, sannan ya aje shi na tsawon lokaci kaɗan. In mutum bai ci abinci ne yadda ya kamata ba, wannan abin taruwa yake ba abinci na zai digestion. In bai narka abinci ba to zai narka cikin ka. Na biyar, ƙungiyar shan madara. Madara ba ya kau da ulcer. Mutane da yawa suna ganin in sun sha ulcer su samu relief ko sun musu sauƙi na wani lokaci. Madara protein ne. Mutum yana ƙara in asiya ka faru me zai hana ulcer warkewa, to madara baya maganin ulcer. Na shida, suna da ulcer wasu amma suna cin abin da suka ga dama. Ita ulcer fa ya kamata ka ci abin da ya kamata ne har zuwa lokacin da za ta warke. In mutum yana da ulcer, a rage cin abinci mai yaji, a rage cin abinci mai tsami kamar su tumatir, lemo, a rage cin kalorin abinci kamar su wake, a rage soft drink masu yau, gobe fanta, jibi sprite, sannan abubuwa masu caffeine kamar coffee, green tea, black tea. Na ƙarshe, wasa da ulcer. Ba fa a wasa da ulcer fa. In mutane suka yi wasa da ulcer ba su je sun nemi magani ba, na farko zai iya ja musu abin da ake cewa GI bleeding. Wannan wani jijiya ne da yake zuwa ya huje mutum ya dinga zubar da jini cikin hanjinsa, sai kuma mutum ya je yana aman jini ko kuma in ya bayi ya ga jini a ciki. Wannan yana jawo wani abu pipe perforation. Wannan hanjin mutum ne ke ɓule, an yi ɓule ko sai tiyata sai a je a yaga cikin ɗinke hujan nan tukunna sannan kafin a rufe ka. Sannan in ulcer ya ja daɗe a jikin mutum yana dawo ulcer. Wannan Helicobacter pylori din yana jawo kansar ciki, yana gas a corona, yana bata abubuwa. Ya kamata ku je ku kalla a cikin YouTube din mu daina wasa da lafiyar mu akan ulcer da kuma duk sauran ragowar cututtuka. Mun gode. Sai da so ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah.